Mai sauraro barkanmu da sake kasancewa da kai a daidai wannan lokaci. A yanzu ne muka kawo muku labarin da yake trending a kannywood, inda aka gudanar da gasar kyau na wannan shekarar, inda wadda ta lashe gasar wannan kyau ba kuwa bace dai face Bilkisu Saima, inda wannan gasar kyau da ta lashe kwarai da gaske hakan ya dawo cece-kuce a kannywood dangane da wannan award da aka bata na gasar kyau. Tabbas wannan jaruma ta yi matuƙar farin ciki da wannan award da aka bata na gasar kyau. To amma dai mai sauraro, idan wannan ne farkon isowar ka cikin wannan talenta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyon mu a zarar mun ɗora. Tun bayan wannan award da aka ba wannan babbar jaruma na lashe gasar kyau wadda ku sani da Bilkisu Saima, tabbas jaruman kannywood musamman mata tabbas sun yi cece-kuce dangane da wannan award da aka ba wa wannan 'yar uwa tasu, inda suka fara cece-kuce kan cewa ya za a ce akwai manya-manyan jaruman da suka fi ta kyau a cikinsu, amma shi ita ce za a fitar a matsayin wadda ta fi kyau a cikin kannywood a wannan shekara. Tabbas idan aka musu haka ba a musu adalci ba. To tun bayan yin wannan cece-kuce da 'yan kannywood suke yi dangane da wannan award da aka bawa ɗaya daga cikinsu, tabbas hakan na iya jawo sarki Anihu ya magana a cikin wannan al'amura, inda yake cewa ai ita ce nan cancanta a bata gasar kyau, kuma ita ce nan celebrity da ta fi kowace yarinya wanka a wannan season din, don haka ita ce ta lashe gasar kyau na wannan shekarar. To amma dai mai sauraro, ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sa maka ɗan gajeren wannan bidiyo da sarki Anihu yake magana, wanda ku sani da King of Kannywood. Idan wannan ne farkon isu zuwa kwaci wannan talenta mai albarka, da kada ka manta ka dangwala mana subscribing, kana ka dangwala mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka iya samun sabbin bidiyo mu da zarar mun ɗora.